alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu jama'a, barkamu da warhaka. A sabon bidiyon da muka zo muku da shi yau za mu yi muku bayani dalla-dalla akan yadda za ka yi downloading na bidiyo a YouTube. Mafi yawancin mutane sun san ana yin downloading bidiyo ne ta bidiyo. To yau za mu nuna ma yadda za ka yi downloading bidiyo a YouTube. Saboda haka muna roƙonka da Allah ka daure ka kalli bidiyon nan daga farko har zuwa ƙarshe, domin shi ne zai baka dama ka ga yadda ake yin downloading din bidiyo a YouTube din. Kai dai kada mu cika ku da surutu. Allah jama'a, idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel din ta mutu Abruk TV, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka yi like, ka yi share, ka yi comment, domin su ne suke ƙara mana ƙwarin gwiwa mu ci gaba da kawo muku sababbin bidiyoyin mu. Kai tsaye mu je mu fara bidiyon. Da farko kai tsaye daga cikin wayarka za ka shiga ka shiga YouTube. Misali yanzu kai tsaye zan nemo YouTube dina, misali ga YouTube dina nan, misali ga YouTube dina kamar haka. Kawai bayan na shigo YouTube dina ya bude mun da wannan fuska kamar haka. Yanzu misali zan nemi bidiyon da zan yi downloading, bari mu gani. Ko kuma a nan kawai za ka iya zuwa kai searching din bidiyon da kake so ka yi download. Yauwa yanzu misali kawai bari mu rubuta sunan wata waka na yi searching din ta. Yau ga wakan nan bari mu gani. Yau kai tsaye da ta buɗe ma da wannan fuska kamar haka. Yanzu ga jerin waƙoƙi na, yanzu misali wannan waƙar da nake so in yi downloading, kawai kai tsaye zan zo in taɓa wakan waƙai. Bayan ya buɗe What you looking at? I'm trying to listen to the lyrics. kun ji ta buɗe, kawai kai tsaye za ka zo nan ka tsida ta. Kun ga ina tsida ta, kawai za ka zo ka taɓa wajen alamar kibiyar nan da ke waje, alamar shiya kenan. Kawai da ta buɗe ma za ka zo ka danna nan copy link. Kawai kun ga link ɗin ya yi copy. Kawai kai tsaye za ka yi minimizing na YouTube. Za ka zo ka nemo duk wata opera da ke wayarka. Mafi yawancin Android suna zuwa da kala operoli da yawa. Yanzu bari mu zaɓi da hanyar amfani da ita, bari mu yi amfani da opera Chrome. Kawai kai tsaye za ka shiga opera ka ta Chrome. Bayan ta buɗe ma kamar haka, misali bayan ta buɗe ma kamar haka za ka zo nan wajen da searching sai ka rubuta save from .net. Kun ga haka? Kawai sai ka danna alamar kibiyar nan, wato kai searching kawai sai kai searching. Yawwa kun ga gashi nan farkon abin da ya fara kawo mana nan wani. To kawai za ka zo ka taɓa nan ɗin na farko inda ya buya nuna. Yawwa bayan ka taɓa, yanzu kun ga nan gurin sun ce mana enter URL, ma'ana musa link ɗin da muka yi copy ɗin kenan. Yanzu bari mu copy shi kai tsaye, za ka zo ka taɓa ka copy shi. Yanzu ka copy za ka danna alamar kibiyar nan, wato ya sace, sai ka ɗan jira. Gashi ne yana ta sace. Kun ga gashi har ya kawo mana wannan waƙar da muka copy link ɗinta. Kawai nan kai tsaye za ka zo kun ga alamar downloading nan. Idan kana son ka canza ba MP4 kake so ba da menene, a nan za ka zo ka canza. Mu misali dai mu bashi a yanda muke so. Kawai kai tsaye za ka taɓa wannan downloading din. Gashi nan mun taɓa downloading din, sai ka nan jira. Sai ka nan jira. Gashi nan yana ta searching. Yau gashi nan kun ga ya kawo mana alamar download a nan ƙasa. Kawai sai ka taɓa download, sai ka shiga details ka gani. Kun ga gashi nan waƙar tana tafiya. Gashi nan tana download. Idan muka jawo labulen sama ma za mu ga waƙar nan tana ta downloading nan. Sannan muna gani. Kai tsaye wannan hanya ita ce za ka bi kai downloading ɗin bidiyo a YouTube cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Mun gode da kallon bidiyon mu, ku ci gaba da kasancewa da mu.